ina za ku ina ruwanki gane ina ruwa to da in zan fita fada miki nake inda zan je to ai da yanzu ba dai bane kamfanin tsare-tsaren fina-finai kwararrun aiki Hollywood Movie Hub su suka yiwo sabon shirin film suke gabatar muku da tallansa zama da zargi zama da zargi ah Allah Nafisa Nafisa ne haka ne abin da idan kai gane maka zargi na ma kike yi ya wuce zargi ya wuce zargi ya wuce zargi zama da zargi zama da zargi sabon labari mai fitar gani yiwar haka ya ki tozarta a gaban abokan ne wannan wani irin rashin daraja ne wani irin rashin tarbiya ne a wurinki hello my love ubanki ne my love shege ya tsinanniya mai bin mazan mutane la'ananniya karuwa kar ka mazo kusa da ni kar mazo kusa da ni zama da zargi shirye shirin abba kabugawa ba da umarnin algumza okay wato har ma alfahari kake da laifinka idan kin dauki kullu wata mace baki ban laifi ne to shikenan nayi din tunga ba tsoronki nake ji ba ni ma ba tsoronka nake ji ba to barin ga miki ni namiji Allah ya ban daman banda ke karo mata daya biyu uku in kawo cikin nan gida ban yi tunanin haka kake ba nayi nadamin auren ka manemin mata manemin mata manemin mata zama da zargi zama da zargi zama da zargi